Yau ina da abarba, kuma ina da kwakwan ruwa, ina ko da madara. Za ki yi amfani da kowane madara da kike so, amma ko ki tabbata duk kowace madara da za ki amfani da ita, madara ne mai amfani, mai kyau. Kada ki siya wanda ya riga ya lalace, ya huce. In za ki siya, ki duba expiring date, lokacin da ya riga ya gama amfanin shi, ki duba. Tabbata kullum kina duba kowane madarar da za ki siya. Ki duba yaushe aka yi shi, yaushe kuma zai tashi aiki, zai daina aiki. Fatar kin gane abin da nake faɗi. Duk wa'annan abubuwan da nake son in haɗa a yau ɗin gaba ɗaya suna da amfani, kuma suna da gyaran jiki, kuma suna da rage wa'yansu cututtuka da suke ciki, wani cututtuka ne zan ce da suke jikinmu. To da fata dai kuna gane abin da zancen da nake yi. A yanzu a haka ina son in ɓare ayabata. Na riga na wanke hannuna. Duk gaba ɗayan wa'annan abin da na siya da kasuwa na wanke su. In kika lura kika ga zaki ga ruwa a jikinsu, na wanke ta. Kada ki je ki siya ki fara ɓarewa ba tare da kin wanke hannunki ba. Ki wanke hannunki, ki wanke abin da kika siyo daga kasuwa. To kun ga na gama ɓaɓɓare duk wa'annan abubuwan nawa. Na yanka ta haka. Kuma ina da ɗan ruwa a cikin wannan shi blender ɗina. Ruwa ne mai sanyi sosai. Za ki zuba ice ɗinki in kina so. Kuma ina da ruwan na da sanyi sosai. Ɗan ruwa a ciki. Ɗan kuma na ɗau kwakwata.